alaikum ya dimina danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun tsara BMG Waka TV YouTube channel. wai kaga hada babba kai ai na siyasa ka san sun tsaya mana ai amma ku to sun yan siyasa nan sai na ma wayo rasa me za su baka sai wannan kala ka suka gani kai mutumi na ai ni ban kula ma halle ma kake sha kullun ka zo majalisar nan ta da ka kwaci abu hannu ka kwaci abu hannu haka ake yi ayo to yanzu nan fa gama magana yan siyasa ne suke ba ku yanzu mu ma ba za mu sha ba ta ka dan rage mu ta ka dan ina ban baka ba ai ba zan baka ba amayya kudin ka ne kudin siyasa ne fa awa malam Allah ni ba dan zuwa kina irin wannan abin da kake mu wallahi ba ya dace a'a rage ma ne dan shaka rage mu gara rage mu da Allah ai wai ana lemo wani irin kamfani ne maranda kai na lillahi amma ne kamfanin nan sun yi ai yi ne fa dimina bai shan mafi kan da zuwa ci ya kan da zuwa da gilan kamar yan yoga na banza ga na banza ga bidiyo ba aiki ne ina gida ga na banza za ka ce wannan zo da shi hawa yan muga hanya ba zan shiga siyasar nan ba ni ma amma gaskiya dai sun mai da kai wannan haka zo su baka wannan mara mutumina sai gobe za mu haɗe gobe za mu haɗe ba mu karka da mu wannan mutum mana da Allah goka da abokina gobe akwai liyafa fa liyafa to yanzu ya za yi to amma dai yanzu dai ka san kaya gari wallahi kun tsaya yanzu ne kira gobe ka dawo oke gobe ba zan ƙara sha min lemo irin wannan ko ga abokina yana dauke shauran nan ba matsala je ka koyi ba da ma yana dauke gaskiya yau maranda na samu maranda guda kai amma abin yayi daɗi Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam gurbi ya kai ne? Batiya. Kwana da yawa. Nice. Alhamdulillah. Na ga gabaki daya yanayin ka gabaki daya tsara canza. Allah ka san siyasan nan wallahi tunda suka zo wallahi suka bani wasu kuɗaɗe na gaya maka. Aboki na shawarar da nake baka gaskiya bai kamata abubuwan nan da kake ba tare da kai muka shiga wannan harkar. Gashi ni yanzu a taron nan da muka je na biyafaran nan kaga inda aka yi min da kafofi na. Abada Allah. Yanzu kai ba za ka gane hanyar gaskiya ba ka canza. Abada Allah yanzu na fara wallahi. Gaskiya abokina ba ka gane wallahi tallahi ni ma kaina lokacin da ana bani shawara da ni nake kama cutar da ni ake amma gashi na yadda naje na gurgudo kafar gashi na yanzu yan siyasa sun haɗu sun banni baki da na rasa ma ni mai ike mun ma daɗi ni kai da ƙwara ma a lokacin nan ma da na ƙwara ma a ce in mutu ma san cewa kawai na riga na mutu na koma ga Allah sai yanzu nake gane cewa wallahi shawara da ake bani ashe gaskiya ce abin da nake gaya ma kenan tunda dai je sun zo sun bani ya kamata a ce na bar harkar kalli fa yanzu wannan kai kanka ka tsaya ba kai kanka adalci abokina abadan Allah jaman jangul din kenan wallahi gaskiya bai kamata ba ga wata rubabbiyar waya da suka baka gaskiya ya kamata ka canza abokina a kama Allah zai fi komai ina haka amma akwai wani abokina Allah ne ce ga maka je ya zo da kai shi ba shi da aiki ya dan na shan da face haka yake mu to kaga wani dan uwana ma nan kira na yake yi kuma ka gani tun da dai sai ga ƴan uwan nan na sai ga har Allah ya taimake ka aran ma lafiya kalau aran ma wallahi jiyan nan muka tayi daga zikiri wallahi abin da ya hana ni ban zo ba kenan wallahi misalin karfe 9 to wallahi ina gama kuma ina koma gida da nayi wanka naga cewa bai kamata fita da daren nan ba kwaran dauki alqur'ani kawai kama karatu na shi isa na kama yin karatu na wallahi abokina yawa to shikenan sai an jima to zan shigo jimana abokina ya ka canza haka ka manta lokacin da muka zo a kasan gada Lagos abokina kana so ka dinga dawo min da zancen nan abokina gaskiya wallahi kai sai wallahi ba a san da wajen zikiri me zai hana gaskiya ne to shikenan dai abokina ba matsala yanzu dai zan ji ana kira na in ya so da amma fa zancen fa da kace zaka ba wannan din nan fa maganin abin nan din nan a cikin leman nan kar ka soma fa abokina kar ka soma fa na gaya maka kai hakuri
na aisha na shahada shi wallahi a'a kai hakuri abokina ƙwarar in ci arziki a gurin ka inna cewa dama Allah ya ce in dai aka yi maka abu kai hakuri akai sai ya gari ba sa yawa to shikenan zan koma ni abokina zan koma yayi abokina malam gurgu shegen duniya kaga da gurgun nan kane gaskiya duniya mai juyi kenan kaga da gurgun nan da kasan gida muke zama da himmi mu jangwale amma kaga yau shine hadda zuwa wajen zikiri gaskiya ne wallahi yan ne canza insha Allah ni ma zan canza in Allah ya yarda amma shi na hadda ganan nan kwa in Allah ya yarda